الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا ترى قوات رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة ذو مدينة نره كرا دبو دا دليه دا دا أربعين دهو وان ديزو ديدي دا تلاتين دا قوات ما سكر بات وندو Gregorian calendar 2023 ko dan ci gaba da darasin mu na tafsirin alqur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a na miyati anan cikin fadar Gombe fadar jahar Gombe akan titin mai tama Yusuf Sile anan cikin anguwar Bolari idan jama'ar musulmi ba su manta ba mun kwana a number aya ta 7 kuma akan ta ne zamu tashi saboda janda alaramma yayi mana jiya ba mu riga muka karasa jawabai da bayanai da muke so mu yi akan waɗannan ayoyi ba da haka alaramma zai kara ja idan lokaci ya ba mu mun kammala mu shiga ja na gaba in kuma bai ba mu ba zuwa gobe sai mu ja na gaba alaramma mai Allah yace a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim na'am من همزه ونفخه ونفثه آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير Now. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ Now. هُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ عَلَى آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له فيضاعفه له وله أجر كريم الله سبحانه وتعالى kamar yadda muka faɗa jiya yayi umarni wa sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ziyadatil imani wal a'mali cewa su ƙara imani kuma su ƙara ayyukan kirki inda qaulihi ta'ala aminu billahi wa rasulihi
A gurin fadin Allah da ke cewa ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzon Allah. Ai izdadu imanan ala imaniku. Ku kara imani akan imaninku. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Kuma sannan ku ciyar daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sanya ku masu maye gurbin wasu ne akai. Kamar yadda muka fada ita dukiya wato khalafan ne an khalafin. Wani ya gaji wani, su wani su gaji su wani. Har zuwa ranar da Allah madaukakin sarki zai gaje ta kuma gaba daya wasu su mai gurbin suwa ne wasu su mai gurbin suwa ne da haka har zuwa lokacin da Allah zai gaje wannan dukiya gaba daya da haka shi yasa Allah ya ce fa amal ladina amanu minkum wa anfaqu lahu ajrun ajrun kabir wadanda suka yi imani da Allah a cikin ku kuma suka ciyar to lalle suna da lada wanda yake mai karamci mai girma a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabba ila Allah min al-mu'minid da'if sai ce wa fi kullin khairun ihris ala ma yanfa'uka wa la ta'jaz wa la taqul law fa inna law taftahu amala shaytan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu'mini mai karfi yafi mu'mini wanda yake mai rauni. Al-mu'minul qawi wanda yake mai karfi mu'mini yafi alheri kuma yafi soyuwa a gurin Allah sama da mu'mini mai rauni. Malamai da suka zo fassara mu'mini mai karfi suka ce shine mu'minin da bayan imani to yakan yi kazar-kazar kuma wajen ya nemo yadda zai yi rayu kuma sannan ya taimaki addinin sa. Ina fata an fahimci magana. Wato shi bai zauna ci ma zauna ba, bai zauna kallon ala maulahu ba, bai zauna yatakaffafu nasa ba. Wato yana mika hannu a bashi a'a yana dagewa ya nema bayan ya nema ya wadata kansa da iyalansa kuma ya nemi ina addinin sa yake neman gudunmawa da agaji da tallafi ya je ya kaiwa addinin sa wannan gudunmawar da wannan tallafin da wannan agajin. To wannan muminin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace khairun wa ahabba ila Allah min almu'min ad-da'if yafi alheri kuma yafi soyuwa a gurin Allah sama da mu'minin da yake mai rauni ne wanda baya iya yin kazar-kazar ya nemi yadda zai yi ya kuma nemi yadda zai da addinin sa. Wancan na farkon ya fi shi alheri. To amma da ke dukkan su mu'minai ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya marmaza yace wa fi kullin khairu a cikin kowanne daga cikin su akwai alheri. Sai manzon Allah ya tsara cewa ihris ala ma yanfa'uka kai kokari ka tashi ka zage wurjanjan afjajan kayi abin da zai amfanar da kai ka nemi abin da zai amfanar da kai ta hanyar neman ilimin addini dan kar ka zauna da jahilci ta hanyar yin ibada dan kar ka zauna ka zama wato wani irin gakanan ku ta hanyar fita kwadago fita aiki dan ka samu yadda zaka yi da rayuwarka kar ka zamanto ka jinginu da wani ihris ala ma yanfa'uka. Manzo Allah yace wala ta'jaz kar ka gajiya wala taqullu kar kuma ka zo abu ya ka nema sai baka samu ba sai ka ce ka inna ma da kaza nayi da a ce kaza da kaza sai manzo Allah ya ce fa inna law taftahu amala shaytani law din nan da kake gani ki ne mabudi ne na aikin shaydan kana cewa law kaza din nan shikenan shaydan ya dafu makyangyamar ka kawai yayi gaba da kai. An gane magana da kyau ko? Sai manzo Allah ya ce ka ce qul ma sha Allahu ka ce a haka Allah ya so haka Allah ya kaddara ban samu abin da na nema ba ko ban samu cimma buri na da bukatata ba Allah haka ya tsara haka Allah ya tsara. An gane magana da kyau ko? Dan haka yace wa anfaqu mutanen da suka ciyar lahum ajrun kabir suna da lada wanda yake mai girma. Sai Allah yace wa malakum la tunfiquna fi la tu'minuna billahi me ya same ku ko kuma me dalilin da zai sa ba za ku yi imani ba ga Allah war rasulu yad'ukum ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana kwarma muku kira yana kiran ku zuwa ga musulunci li tu'minu bi rabbikum dan ku yi imani da ubangijinku. Hadisi ya tabbata wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa manzon Allah yanzu kenan ya rasulullahi mu kenan bayan mu babu wasu mutane wanda za su samu to masu imani masu ainihin wato daraja da kima da martaba mu ne akan mu duk wannan ya kare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace masa akwai waɗanda za su zo nan gaba bayan ku imanin su
yana da wata martaba ta musamman sama da taku. An gane magana da kyau ko? Imanin sa yana da martaba sama da taku. Yace domin ku abin da yasa za ku zama masu imani gana a tsakankaninku. Za ku yi tambaya a ba ku amsa. Za ku buƙaci wani abu na ƙalubalantayya cewa idan ban yi ba ba za ku yi imani ba. Kuma a yi muku ya sa ku yi imani. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda suka sa san da ainihin wato wata ya sauko sannan suka yi da suka yi imani. Akwai wanda raƙuma ta yi magana a gabansu wannan dalilin ya sa suka yi imani. Akwai wanda damu jama'a damu ya yi magana a gabansu. An gane maganar da kyau ko? Akwai wanda nama dafaffe aka kawo wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce karkace ni akwai guba a ciki. Jama'a an fahimci maganar da kyau ko? Akwai waɗanda tafiya aka yi kamar yadda Mu'az ɗan Jabal ya faɗa karanta littafin Muwatta na Imam Malik. Manzo Allah ya ce idan kun ci can gaba ya Mu'az akwai wata rijiyar da za ku samu babu ruwa sosai a gurin. Ba cikin rijiyar kar ku taba ta sai na zo. Da suka je rijiyar sai wasu suka yi zarbabi sai suka taba ruwan. Manzo Allah da ya iso sai ya ce ba na ce ko kun ga rijiyar kar ku taba ba. Suka ce haka ne yace ina wani abin idan ka kwarfa yace gashi kai ma wani ina yace duk ku dawo da shi cikin rijiya suka dawo da shi irin kududdufi ne wanda daga waje zaka iya diba ka sha manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa hannunsa a cikin kududdufin a wata ruwaya aka ce sai ya debi ruwan cikin kududdufin yayi alwala da shi sai ya tsoma hannunsa a ciki wallahi sahabbai suka ce tsakankanin yatsun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke ganin ruwa yana gudana kamar ruwa yana fitowa daga kasan wani dutse ko kuma tsakanin wasu haka ruwa ya dinga bulbulowa tsakanin yatsun manzon Allah yana zuba cikin wannan rijiyar san da ya cika ta dam kowa ya diba ya shaye wanka kuma rijiyar aka tafi aka batta a cike da ruwa sai manzon Allah ya je ya ce yushiku ya Mu'az yace Mu'az zan gaya maka yana dab da in Allah ya sa in talabika hayatun in rayuwa ta tsawaita a gare ka an tara ma ha huna qadmu li ajnanan zaka ga wannan gurin ya cika da lambu wannan gurin wani zabgegen lambu za a yi a duniya wanda ba a taba yin irinsa a girma ba ko malamai suka ce wannan gurin yana nan yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka abin ya faru da gurin an gane maganar da kyau ko to kaga duk sun ga abubuwa waɗanda suke sa su yi imani da Allah su yi imani da musulunci su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma waɗanda suka zo daga baya kamar iri na irinka mu karanta abun muka yi a littafi amma muka yi imani to sai manzon Allah ya ce imanin mu mu da muka zo daga baya yana da wata kalar daraja ta musamman wanda hatta sahabbai ba su same ta ba kaga mu ma ai mun dan more ko eh mu ma ai za mu dan bubbuda haka ko ina fata an fahimta to kuma ka lura da wannan maganar ba cewa akai mu yanzu mun fi sahabbai imani ba ka kiyaye wannan magana amma wata miza wata daraja muka samu wanda su ba su same ta ba a cikin me a cikin imani an gane magana da kyau ko amma imani ba wanda ya isa ya fi sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wannan kan kaida ce Allah ya kafa manzon Allah ya kafa ko aikin alheri kai idan sahabi yayi rabul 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 naka sai yafi kalada kamar yadda hadisin manzo Allah yake cewa la tasubbu ashabi kar ku zagi sahabbaina fa wallazi nafsi muhammadin biyadihi na rintse da ran wanda ran Annabi Muhammadu ke hannun shi law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban da a ce wani daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare yayi sadaka da shi ko kyauta ma balaga menene mudda ahadihim wala nasifahu manzo Allah yace wallahi bai isa ya kai tafin hannu na sahabi na masara ko dawa ko shinkafa ko wake ba wala nasifahu kai ko rabin tafin hannu sahabi ya ciyar ya taimaka wa addini da shi to kai idan ka ciyar da kwatankwacin dutsen biman nan na zinari ba za ka kai hilada ba me dalili saboda imanin ku ba ɗaya ba ne ya fi ka imani ya fi ka takawa ya fi ka tsoron Allah ya fi ka komai da aka ba ranar da za ka yi aiki ka kamo shi ko kuma ka fi shi jama'a ana fahimtar maganar da kyau ko saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan
Dan haka yace wa anfaqu suka ciyar lahum ajrun kabir. Sai yace wa malakum la tu'minuna billah. To me zai ma hana ku yin imani da Allah? War rasulu yad'ukum, ga annabi yana kiran ku li tu'minu bi rabbikum, dan ku yi imani da ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minina. Hakika ya rike alƙawari tsakaninku da shi in kun kasance mu'minai. Jiya mun yi bayani dangane da maganar mithaq din nan da kuma bambanci na fassara da malamai suka yi. Allah ya ce huwal ladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine ya saukarwa bawansa ayoyi wanda suke bayyanannu. Liyukhrijakum minaz zulumati ilan nuri. Dan ya dinga amfani da waɗannan ayoyin wajen fitar da mutane daga cikin duhu na kafirci zuwa haske na musulunci, daga cikin duhun shirka zuwa haske na imani. Wa inna Allaha, lalle Allah bikum dangane da ku, la ra'ufur rahimun, lalle Allah madaukakin sarki mai rangwame ne kuma mai ainihin wato jin kai ne. Ina fata an fahimci magana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sau da yawa yakan ce yana kokarin turo ayoyi ne dan ya fitar da mutane daga cikin duhun kafirci da duhun ainihin wato zalunci da duhun bid'a zuwa ga hasken sunna da kuma hasken musulunci. Ina fata an fahimta. Yasa a ƙarshen ayatul kursi da ya kammala da ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Na'am. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mhm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Mhm. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Na'am. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Na'am. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. Na'am. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh. Na'am. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Sai kuma yace mi? La ikraha fid din. Na'am. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا. نعم. والله سميع عليم. سيكون مين. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. فالذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى يقول لا إكراه في الدين. باب تيلس أتكين الدين. Ma'ana ba wanda za a tilasawa cewa sai ya shigo addinin musulunci. Yasa ka'ida ko wani ne yazo zai musulunta sai an tambaye shi wani ne yamar barazana ko kuma aradin kansa ne. Saboda a musulunci ba a danna mutum da ƙarfi a ce sai ya shiga addini. Amma kuma idan ka shigo musulunci to kuma akwai ikraha fi dini anan kuma. Ma'ana dole kai sallah, dole kai azumi, dole kai zakka, dole kai hajji idan dai Allah ya hore maka hanyoyin waɗannan abubuwa. An gane magana da kyau ko? Amma kafin ka shigo ba wanda zai tilasta ka. Sai Allah ya ce kat tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Hakika shari'a ta bayyana daga bata. Allah ya ce faman yakfuru bit-taguti, wanda ya kafirce wa tagutu, wa yu'min billahi, kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, hakika yayi ruku da igiya mai karfi, lamfisama laha, wanda ba za ta tsinke masa. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Allah hi ne majibincin masu imani, majibincin lamarin masu imani. Yukhrijuhum minaz zulumati ilan nuri, yana fitar da su daga cikin duhai zuwa ga haskoki ko haskaye ko haskakkaki. Me jam'in haske da Hausa? Haskoki. Haskoki ko? Na fata an fahimta. Yawwa. Yana ainihin wato fitar da su daga duhu zuwa ga haske.
an gane magana da kyau ko yukhrijuhum min az-zulumati ila nur sai Allah ya ce walladhina kafaru su kwa kafirai awliya'uhum at-taghut majbinta lamarin su sune tagut yukhrijuhum min an-nuri ila az-zulumati su kuma suna fitar da su daga hasken imani da aqida zuwa ga duhun kafirci da shirka ina fata an fahimta yukhrijuhum min an-nuri ila az-zulumati min an-nuri ila az-zulumati sai Allah ya ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidura waɗannan su ne ƴan wuta Allah ka tsare mu daga ƴan wuta mana Allah ka tsare mu daga shiga wuta qalara faka ji ulaika ashabun nari babu wani kauta kauta kawai waɗannan su ne ƴan wuta hum fiha khaliduna Allah ya ce wallahi za su dawama a cikin ta an gane magana da ke ku to shi yasa za ka ga wani lokaci Allah madaukakin sarki sai bayyana irin aikin da yake yi na ainihin wato fitar da mutane daga cikin duhu zuwa ga haske wani lokaci Qur'ani alaramma bismillahir rahmanir rahim na'am alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nuri bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid Allah madaukakin sarki yace alif lam ra alifun lanjaye ra alul lanjaye ra na fata an fahimta yace kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nur littafi ne muka sauke zuwa gare ka dan ka fitar da mutane ta hanyar wannan littafin ina fata an fahimta ka fito da su ka zago su ka zakulo su minadh dhulumati daga cikin duhu ilan nur zuwa ga haske ina fata an fahimta dan haka wannan littafi yazo ne shi yasa idan ka ganka a cikin duhu to ba ruwanka da Qur'ani ne in ka ganka cikin bid'a ba ruwanka da Qur'ani ne in kaga ka rasa inda zaka sa kanka baka da alaka da Qur'ani ne wallahi domin inna hadhal qur'ana inna hadhal qur'ana yahdi lil lati hiya aqwam wa yubashshiru al mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana na'am wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adaban alima Allah madaukakin sarki yace inna hadhal qur'ana lalle wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam yana shiryarwa zuwa ga wannan da take mafi miƙewa mafi tsayuwa mafi daidaituwa wannan kalmar cewa al-aqwam yana nufin duk wani harka ta musulmi idan mutum yana tare da qur'ani Allah zai miƙar masa da ita wallahi harkar addinin ka za ta miƙe harkar kasuwarka za ta miƙe zamanka da iyalanka zai miƙe zamanka da abokan zama zai miƙe kai wallahi hatta lafiyar jikinka sai ta miƙe duk abin da ka sa a gaba indai kana da alaka da Qur'ani wallahi sai yayi saiti da izinin Allah ya hadi lillati hiya aqwam sannan ba wannan ba wa yubashirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati sannan yana albishir wa mu'mine waɗanda suke aikata aikin arziki anna lahum ajran hasana lalle suna da lada ajran kabira anna lahum ajran kabira lalle suna da lada wanda yake mai girma an gane magana da kyau ko wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima waɗanda kuma ba su yi imani da ranar lahira ba Allah ya ce su ko wallahi na musu tattalin azaba mai radadi wannan duka qur'ani ne yake mana kai a wani guri Allah ya ce waye kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru al-albab Allah ya ce kitabun littafi ne anzalnahu ilayka wanda muka sauke maka shi mubarakun mai dimbin albarka kaga ko mai karanta shi ai ya kamata ya albarka ai ko mai alaka da hiko ya kamata ya albarka ai ko me yasa saboda littafin yana da dimbin albarka a tattare da shi albarka wallahi in kana karanta qur'ani malam kana da alaka da qur'ani kana jin fassara alqur'ani kana karanta shi kana salla da shi
kana nafila da shi, kana kokari a Ramadan akalla ka samu sauka ɗaya ko biyu ko uku. In so samu ne fa jama'a, hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nuna musulmi in so samu ne a duk kwana uku ya sauke Alkur'ani. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya sauke Alkur'ani a ƙasa da kwana uku to ba zai fahimci me ya karanta ba. To idan kana so ka zama asalin abokin Qur'ani, to ka zama kana karance shi, kana sauke shi akalla a kwana uku. In wannan ba zai yiwu ba, wala Allah ko baka haddace ba, ko kuma a'a baka ma iya karanta ayoyin ba, to babu laifi ka dinga karanta shi a duk sati kana sauke shi. Idan wannan ta gagara, ka saka wa kanka duk wata mana kwana 30, kaga kullun zaka yi izu nawa? Izu biyu. Kuma wallahi izu biyun nan kwata-kwata ga alaran ma yana zaune. In Allah ya sa ka iya karatun sosai izu biyu a minti 30 alaran ma ai zai karanta ai ko minti 15 ma minti 15 yanzu ba za ka iya ware wa Allah minti 15 ka karanta littafin sa ba a wuni ba za ka iya ware wa Allah littafin sa minti 15 ka karanta ba kowanne sallah kaga in ma a sallah ne salloli guda biyar nan kowace sallah karanta fefa biyu kawai tunda kowace rak'o'i guda biyu ana karanta abin nan Fatiha da sura ne ko to sai ka karanta shafi raka'an farko karanta shafi daya raka'a ta biyu karanta shafi na biyu shikenan in ma ba za ka iya zama ka karanta hi tiryan tiryan ba to ka saka shi a sallah duk sallah ka karanta shafi biyu a wata daya ka sauke Alkur'ani tas kawai ka jira ladan ka gurin Allah amma saboda shedan da rahin tsari irin namu mutum zai iya zama ai hira da hi ta minti 30 ta awa 1 ta awa 2 ta awa 3 ta awa 5 amma Allah ba zai iya zama maka ya karanta Alkur'ani na minti 30 ba amma fa ya yarda a kafa temple a kofar gidansu a haukan dakali a fito da fararen kujeru ko a shimfida tabarma haka ne ko ba haka ba al-ikhtilaf ma yaf'aluhu an-nas gurgurdan abinda mutane suke aikata wa kansu na ɗebo wa kansu gulman maki ai ta zagin mutane da shi ai ta gulmar jama'a da shi ai ta ashariya akan shugabanni idan wani ya wuce a zage shi a ce yayi kaza kuma galibi labarun da ake dakuwa ake antayawa kan mutane na rantsi da Allah ƙarya ne mu yawanci kawai an ce ya ce ne galibin wanda za su wuce a zage su ai mun ji labari an yi kaza shi da kansa ya ce mun ji labari in ka tambaye shi a ina kuka jiyo labarin ai an taba yin wata kamar drama a kasan a garin nan akwai wani mutum a garin nan da ake danganta shi zuwa ga wani mummunan abu kuma a hekariya ne kullun yana ta neman ina zai samu wanda yake fadin wannan magana a kansa tarab wata rana a gidan biki kawai sai ya samu wata an shagwata yayi ya kai karo gwatan gidan biki jama'a kawai ta fadi wannan magana ai wani kaza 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 to ashe akwai jikarsa a gurin kawai sai ta dauki waya sai ta kira mijinta tace to zo akwai kaza kaza ka zo aka ce wanda ana sallama da ki ta fito dazu mun ji kina cewa ai wani yana kaza yana kaza ce eh wallahi ita ma ji tayi to a gurin wa kika ji tace yayanta ne ya gaya mata aka ce to mu je ki dauko yayan nan aka tafi gurin yayanta aka je aka tatumo shi aka ce wanta ne tace kai ne ka gaya mata cewa wani yana kaza yace eh lalle lalle a guri na ta ji amma ni ma ji ne aka ce to shikenan kai ma ji kai waye waye ya gaya maka ina fata an fahimta yace shi ma matarsa ne ta gaya mishi aka ce to je ka kira matar taka aka je wallahi ma dan sanda aka yi can din kusan mutum 10 sunadi yayi tsayi sunadi yayi tsayi dama kuma daga cikin hanyoyin da hadisi baya ba shi da karfi sosai wajen ingancin shi ne isnadin sa yayi tsayi ko ina fata an fahimta dan haka daga karshe dai shi na karshe wanda aka jiwo magana daga gurin sa yace wallahi shi ma suna kwallo ne da shi da abokan shi kwallo fa jama'a a filin kwallo an tafi half time an tsaya ana hutawa sai ya ji wani abokin sa yana fadin magana aka ce ina abokin yace a'a abokin fa ba a team din su ba a team din wadancan ne shi bai ma san idan zai same shi ba yanzu kaga daga nan magana ta watsi
abinda mutane suka iya kenan su zauna su yi maganganun su zagi wani su zagi wani su zagi wani amma abinda zai kai su zuwa tudun na tsira ba su dami da shi ba abinda ake so da kai shi wannan alqur'anin ruwan zafi ne ba shi da gefe ko ta ina ka tabo shi yana nan daram abinda dukka iya a cikin sa to kai kokari ka dinga karanta shi akalla kowanne wuni muqaddara izo daya ka haddace to kullun karanta izo daya sannan ka samu wani ustazu kuma a gefe yana dan ƙara ma koda aya daddaye ne akalla kana dan karuwa tana nan kuma kana muraja'ar na baya ina fata an fahimta to da haka ake yin dabara da hikima duk dabaran da zaka yi a duniya in baka yi dabara ta nan baka yi wawa ne wallahi tallahi inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar na'am alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله نعم وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه نعم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا نعم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم والله تالله wannan ayoyin gaba daya sun game mana uzuri an gama yanke uzuri akan kowa na rantsi da Allah wallahi in baka karanta alqur'ani ba duka zaka ta alahira wallahi na rantsi da Allah kana musulmi ba abin da ka iya a qur'ani wallahi zaka ci duka a gaban Allah Allah waɗannan ayoyin sun gama wa kowa uzuri sun yanke wa kowa uzuri Allah san da ya kalli ƴan kasuwa yace su ma su dan taba ya kalli ma'aikatan gwamnati yace su dan taba ya kalli ƴan kwadago da laborori yace su taba kowa san da aka ce an san da irin ku kowa ya karanta abin da ya sawwaka masa akharuna yuqatiluna wasu ma ziyaki suke yi Allah yace su ma ba a bar su ba ka duba da filin daga suke amma Allah yace ku ma ku dan taba kadan kuma a ce kai kenan musulmi baka da alaka da qur'ani kwata kwata kuma ka ce kana so ka zauna lafiya da Allah wallahi ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba saboda haka kai kokari kaga cewa kana da alaka da qur'ani komai kankantarta amma dai a ce kana musulmi ka zo ka karanta qur'ani ba za ka iya ba ka iya karanta duk wani novel ka iya karanta duk wata jarida ka iya karanta duk wani turanci in kana turanci har sara ma ake yi ko ba haka bane jama'a amma wai wannan kokolwar da ta iya wannan wai bata iya daukar qur'ani ba wallahi ƙarya ne an gane magana da kyau barin ka aka yi ayi ta kissar wani bawan Allah shi duk wanda ya gamu da shi sai ya ce ya wani ka hadda qur'ani ya ce ya ce wallahi barin ka aka yi ina fata an fahimta na ji na ta ba ku labarin sa ko barin ka aka yi abin da ya faru shine baban sa ne yana so ya haddace qur'ani shi kuma yana ta wasa sai ya kira wani malami yace ni ya za a yi wani ya haddace qur'ani ne yace ina da yana fahimta an karanta masa yace eh yace wasa ne kawai yake in dai zaka yi ina da shawarar da za a yi haddace yace me shawara yace daki zaka sama mana a gidanka ayi masa komai da ban daki a dakin da komai a dinga kai masa abinci da abin sha kada ya fita a dakin sai ya haddace alqur'ani yace ni kuma kullun zan shiga in bashi hadda in ya ga dama in na bashi in na dawo karya bani kawai dai ya sani ba zai fita ba sai ya haddace ina fata an fahimci magana shikenan baban ya yarda da wannan shawara aka samu daki aka gyara aka yi komai aka sa shimfiɗi da komai da ruwa da komai da ka sani da safe a kai masa na karyawa da rana a kai masa abun nan da daddare a kai masa abun nan kullum malam ya zo a buɗe daki in ya shiga a kulle
ana jin su ta window suna ta buga tilawa. Wata ran da dauka abun wasa ne an bahi karatu in ya dan karanta bai iya ba sai ne mu gado kawai sai ya kwanta. Sati ɗaya ya ga ba a fito da shi ba. Yayi kuka sati na biyu ya ga ba a fito da shi. Yaga yayi wata guda fa abun fa da gaske ne. Ai sai ya zage. Aka bashi hadda ya haddace. Wata ran ma in yazo ya ce mallam ka dawo an jima. Ina fata an fahimta. Zan ba da wannan a ƙara mun wata. Wallahi malam a cikin wasu watanni sai gahi ya haddace alqur'ani. Malamin ya mar canki-canki. Duka ya ji qur'ani gau ya zauna. To shine ya kira baban ya ce to yanzu kan a fitar da shi ba matsala. Yace ya haddace yace kwarai da gaske. Kenan kawai sai aka fitar da shi. To tun daga ranar idan ya gamu da kai in kuwa ga yasa yace ya ka haddace qur'ani. In ka ce a yace wallahi barin ka aka yi. Aga kuma gaskiyar sa wallahi wallahi kai ma da da a daure ka billahi da zai haddace wa zakai Allah yace barin ka aka yi kawai yasa wallahi barin wasu aka yi mana wallahi wasu a cikin ku nan suna da kokolwar haddacewa Allah kai wanda yanzu ka bashi shafi biyu kafin mu tashi nan Allah rama zai iya karbar haddar ka haddace wallahi amma wasa kawai da tambele muka sa a gaba tun yaje hi awa biyu ana magana da shi mutum a tsaye fa wani zai iya awa 1 da rabi ana hira da shi a tsaye ko ba haka bane komanda wallahi a tsaye zai tsaya ana magana da shi awa 1 da rabi kuma maganar mata banza ba maganar kirki ba amma ba zai iya zuwa cikin masallacin anguwarsu ya zauna ya dauki qur'ani ya karanta koda aya 20 ya haddace ba ya rayuwarka za ta yi kyau taya za a yi rayuwarka ta yi kyau da irin wannan halin naka ba sai yiwu ba Allah ya shiryar da mu Allah ya sa mu dace da haka wannan littafi yana da ainihin wato albarka kwarai da gaske kuma karanta shi akwai alheri mai dimbin yawa da haka yake cewa huwal ladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin shine yake saukarwa da bawansa ayoyi bayyinannu liyukhrijakum minaz zulumati ila nur dan ya fitar da ku daga cikin duhu zuwa haske wa inna allaha bikum laraufur rahim lalle Allah madaukakin sarkai dangane da ku mai rangwame ne ko mai rahama ne sai ya ce wa malakum allah tunfiqu fi sabilillah me ya same ku ne ko kuma me ma zai hana ku ku ciyar da ainihin wato addinin Allah cikin tsakanin ku da Allah walillahi mirasus samawati wal ard ka duba jama'a wannan ayar fa ka duba farkon ta bayan da aka yi maganar imani sai kuma aka yi maganar infaki sannan sai Allah ya zo ya sake yin magana akan Qur'ani da falalarsa da alherinsa Allah bai tsaya a nan ba sai ya sake magana akan infaki a tsakiyar ayoyin kuma can karhe ma sai Allah ya ƙara magana akan infaki saboda me saboda a nuna maka ciyar da dukiya wallahi jama'a masu kuɗi ba na rantsi da Allah inda Allah ya sa sun gane darajar abin da Allah ya ba su wallahi tallahi da sun fi kowa rabo a duniyar nan wallahi tunda annabi yace zahaba ahlud dufuri bil uzuri ai magana ta kare saboda in ibada ne kuma zaka ga galibi masu kuɗin nan wallahi suna ibada da wahala kaga alhaji wani bahi da yawan ibada da wahala zai yi azumin nafila zai yi kaza zai yi kaza zai je umara zai je aikin hajji zai zauna ya karanta qur'ani zai yi nafilfili cikin dare to amma babbar matsalar su shine suna iya irin wannan abun amma Allah ba sa iya kuma daukar dukiya suna taimako da ita da yawa daga cikin su Allah bai musu wannan ni'imar ba amma in ba rahin taimako ba a ce a garin ku akwai billionaires amma a ce mabaratan da bisu wuce mutum 200,000 ba a gari a ce ba a iya kwashe su akan titi aka zauna ta su ba jama'a haka ne ko ba haka ba billionaires amma a ce har yanzu aka da mabaratan nan in ka je tashoshin nan duk zaka iya tattaro su gaba daya nawa suke gaba dayan su kuma wallahi kowanne guda daya inda ka kashe masa miliyan 2 ko miliyan 3 ka gama da shi wasu zaka samu suna da gidajen su abinci ne kawai suke nema wanda ba su da gidaje a saya musu gidaje a gyara musu rayuwa akwai wanda suke da yaya wanda sun iya sana'a a ba su jari me a ciki gwamnati ta bude makarantu na koyawa masu nakasa sana'a a koya musu sana'o'i a ba su jari su ci gaba da rayuwarsu amma ka duba sai ka ga ga kasa ga gari akwai manya-manyan masu nera amma sai ka ga mutanen garin suna fama da bala'i da talauci
saboda tsabar ruwa irin ta masu kudin mu ba sa san taimako wallahi kuma duk wani alheri da dan adam zai samu a duniyan nan na rantsa da Allah bayan bautawa Allah sau da kafa da aqida da tauhidi ba abin da dan adam zai yi yanzu nan Allah ya bunkasa al'amarin sa duniya da lahira irin ya dinga daukar duke sai na taimakawa addinin Allah da al'umar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da zakai da ya wuce wannan wallahi bayan imani da Allah da biyayya ga manzon Allah da ibada ba abin da zakai da zai haskaka rayuwarka duniya da lahira sama da menene sama da ainihin wato taimakon addinin Allah yasa Allah da ya tashi sai yake bayyana mana cewa shedan shi yake hana mu samun alheri ash-shaytan ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un 'alim Allah yace ash-shaytanu shaytan ya'idukum al-faqra shi yake muku alqawarin talauci yana cewa in kuna ciyarwa kuna barwa za ku talauci wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla Allah kuma yana muku alqawarin gafara da falala daga gurin sa sai malaman tafsiri suka ce gafara a lahira in kana ciyarwa falala kuma a ina a duniya me falalar duniya Allah ya buda ma harkokinka su bude ka lura ka gani duk lokacin da ka zama kana ciyarwa kana taimako dukiyarka karuwa take dan nassin alqur'ani ya tabbatar da haka wama anfaqtum wama anfaqtum min shay'in وما أنفقتم من نفقة كما أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار Allah subhanahu wa ta'ala yace wa ma anfaqatum min nafaqatin duk abinda kuka ce na dukiya fa inna Allah yukhlifuhu Allah zai mayar muku da gurbi ko min shay'in wa ma anfaqatum min shay'in fa inna Allah fa huwa yukhlifuhu duk abinda kuka ce na dukiya Allah madaukakin sarki zai mayar muku da gurbi har da kari wa huwa khairur raziqin domin Allah shi ne fiyayyen masu azurtawa duk wani mai azurta dan adam a duniya bai kai Allah ba balma idan ka samu arziki ta gurin sa to shi dai sababi ne amma wanda ya azurta ka waye ne Allah a waccan ayar kuma yace wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin fa inna Allah ya'lam wallahu bima ta'maluna alim ko ina jan haka ne karshen ayar wa ma anfaqatum min nafaqatin abinda kuka ciyar na ciyarwa aw nadartum min nadhrin ko kuma kuka yi bakance da shi kuma kuka cika bakancan fa inna Allah ya'lamuhu Allah ya san da shi wa ma lizalimin min ansar jazakum Allahu khaira Allah yace azzalume ba su da masu taimakon su a lahira mana idan ka zalunci kanka ta hanyar kin ciyarwa da kin taimakawa wallahi tallahi kai wa kanka asara baka yi wa Allah asara ba domin shi dukiyar tana nan a gurin sa tana nan a killace a taskace a ajiye kawai masu bukata yake nema ya basu ma indakum yanfad na'am wa ma indallahi baqu na'am wa la yajziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun ma indakum yanfad Allah yace abin da ke gurin ku karewa zai yi fa wa ma indallahi baqin haka kuma abin da ke gurin Allah yana nan tabbatacce wanzazzai ba zai kare ba wala najziyannahum wala najziyannal ladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna Allah yace kuma wallahi za mu sakan yawa wato wadanda suka yi hakuri ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata wallahi duk wani shela da duk wani talla Allah ya ga mai mana akan ciyarwa da taimakawa kuma ka guzulzumci taimako da agaji da bayarwa kaga abin da Allah madaukakin sarki zai maka wallahi ba za ka taba tabewa ba kuma ba za ka taba lalacewa ba kaida ce ta ubangiji Allah ya shiryar da mu da haka yake cewa
wa ma lakum la tunfiquna fi sabilillah walillahi mirasu samawati wal ard wato gadan sammai da karsai a gurin Allah yake la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath ba zai taka zama daidai da sauran ba wanda ya tiyar kafin ai fatuhu makka wa qatala kuma yayyaki ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu wadannan sun fi girman daraja sama da wadanda suka tiyar min ba'du bayan an yi fatuhu makka wa qatalu kuma suka yayyaki sai Allah ya ce wa kullun wa'adallahu al-husna sannan kowanne daga cikin su Allah ya masa alƙawari wanda yake mai kyau malamai suka ce duk inda Allah ya yi amfani da al-husna mafi yawancin guraren ana nufin menene aljanna ne lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada wa la yarhaqu wujuhum qatam wa la dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun Allah yace lilladhina ahsanu al-husna lilladhina ahsanu tabbatacce ne ga wanda suka kyautata menene kyautatawa hine suka yi kalmar la ilaha illallah kuma suka yi abin da ya dace wajen aikin addini al-husna to suna da al-husna mecece al-husna ita ce aljanna haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da sahabban shi Allah ya ce wala yarhaqu wujuhuhum qatarun wala dhilla fuskokin su ba za su hadu da kunci da kaskanci da tabewa a ranar tashin alkiyama ba ulaika ashabul jannati ko waɗannan sune ƴan aljanna hun fiha khaliduna za su dawama a cikin ta an gane magana da kyau ko saboda haka da Allah madaukakin sarki yake cewa kullum wa'adallahu alhusna kowanne daga cikin su Allah ya masa alƙawarin alhusna alhusna din ita ce aljannar firdaus kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulid-darar walmujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala alqa'idina daraja na'am wa kullam wa'ada Allahu alhusna wa faddala almujahidina 'ala alqa'idina ajran 'azima Allah yace la yastawi alqa'idina min almu'minina ghayra ulid-darar walmujahidina ba zai taba yuwa ba su zamanto daya wadanda suke alqaidina wanda suka zauna a cikin gida ko a gidajen su daga cikin mu'mine da suka bawa Allah uzuri ko suka bawa manzon Allah uzuri cewa ba za su samu zuwa yaki ba ghayra ulid-darar in ba wadanda suke da matsala ba walmujahidina fi sabilillah da wadanda suka tafi jihadi dan dauka kalmar Allah ba zai taba yuwa su zamanto daya ba wato mu'minan da suka samu uzuri da kuma wadanda suke ba su da lafiya da suka ba wa manzon Allah uzurin cewa ba za su samu damar zuwa yaki ba ladan su ba zai taba zama ɗaya da wanda suka samu damar fita ainihin wato wannan yaki ba ina fata an fahimta bi amwalihim wa anfusihim suka fita da ainihin wato dukiyarsu da kuma menene kawunan su Allah ya ce faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaidina daraja Allah ya fifita mujahidai da suka tafi da dukiyarsu da kansu akan waɗanda suke zauna a gida Allah ya fifita su da wata daraja ta musamman amma sai Allah ya ce wa kullum wa'adallahu alhusna kowanne daga cikin wanda larurar ce da gaske ta sa ba su samu damar mai ba fita ba ko kuma rashin lafiyar ne yasa ba su samu damar mai ba fita ba amma su waɗancan lafiyar su kalau ba larura suka ɗebi dukiyar suka fita tunda su wannan larura ce ta gaskiya ba zulliya suka yi ba Allah ya ce kowa na masa alƙawarin abu mai kyau shine aljannar firdausi amma tare da haka sai Allah ya marmaza yace wa faddalallahu almujahidina ala alqaidina ajran azima Allah ya fifita mujahidai akan wanda suke zauna a gida da wani lada wanda yake mai girman gaske wato wanda yayi fa ba zai taba zama daidai da wanda bai yi ba fa in dai kai to ba yadda za a yi ku hadu da wanda bai yi ba ko da shi wancan wanda bai yi ban ba wai ganganci ne yasa bai yi ba larura ce wallahi darajar su a gurin Allah daban take jama'a kuna fahimtar maganar da kike ku saboda haka in ka samu dama kar kai wasa da ita an gane magana ka samu dama kar kai wasa da ita saboda iya damar kenan ta iya yiwa gobe baka da wannan damar
kaga idan gobe baka da ita to da wanne zaka samu wannan aikin alheri ta kubuce kuma ta tafi kenan kiyasa masu dukiya da masu kuɗi ku fito da kuɗi ku taimaki Allah ku taimaki addinin Allah ku taimaki mutane gurgurdan abin da kuka samu shin ba ku daukar darasi ne kaga mutun ya samu kuɗi mallan ya tara kuɗi ya tara kuɗi wani ma yayi aikin alherin daidai gurgurdo amma tare da yayi aikin alherin wallahi mallan zaka ga ya kwanta mutu ya bar kuɗi masu yawan gaske masu yawan gaske yanzu kallon rayuwar Alhaji Alkasim Menama Allah ya gafarta mishi ya hada mu da shi aljannar firdausi Alkasim Menama na jima banga mai dukiyar da yake da ma'anar mai wadata irin Alkasim ba na rantsi da Allah zai yalwata wa gidan shi yalwata wa matan shi haka kawai zai tara matan shi yace kowace ga 1500 ta je ta yi wa iyalanta hidima haka kawai ba roƙarsa suka yi ba kawai wannan ni da shi yake gaya mu ni da shi yake gaya mu wallahi haka kawai in ya ga wani mutum ya bahi tausayi wucewa kawai zai bai san shi ba wallahi ya bahi tausayi sai ya tura wani yaron sai ya ce ka je ka wanta mutumin magana sai ya zo sai ya shiga da shi wani lungu kawai sai ya dauki 50,000 sai ya bashi ce yaro wannan ta me yace a baba ka je ka dan warware abubuwa haka kawai akwai lokacin da na je gurin mahaifiyata galibi idan zan yi tafiya nakan gaya mishi saboda shi ma in zan yi tafiya yakan gaya mu to a he dabara yake mu so yake in na fada yace to ga gudun mu wasu a tafiya to da na gane sai na daina gaya mishi to wata rana na je gurin mahaifiyata na dawo sai na ce bari in tsaya a gurin sayan sai da naman sai in saya wa iyalai nama da dan kankana da waye in tafi da su masha Allah an gane magana da kyau ko alaran ma yace masha Allah wallahi malam sai na tsaya na gama sayayya ina ta buya bana so ya ganna ashe ya hango ni sai da na gama na je zan higa mota yace Allah ya kama ka akramaka Allah nace ashe ka ganni yace wallahi na ganka sai na ajje kayayyaki a cikin mota sai na zo muka gaisa da shi yana kallo na sai yace mallan daga ganin ka alamar daga tafiya kake to ni ka san su malaman hadisi ba sa ƙarya to daliban hadisi ba sa ƙarya malaman mu sun koya mana cewa ku dalibin hadisi ba ya ƙarya dole na nace masa wallahi lalle daga tafiya nake yace kar dai gurin mama ka je nace wallahi daga can nake yace malama ka kyauta min ba yace nace kai hakuri wallahi yana yin haka sai ya dauko kudi naira 1,000 a aljihun shi sai bani sai yace to ga wannan ka je ka warware matsalolin da ka san mata yanzu ka tafi sun ci ma bashi to ka je maza ka biya ina fata an fahimta saura kuma kai harkokinka da su wallahi tallahi kaga abinda na guda sanda Allah ya kawo shi kuma Alkasim mutum ne wanda in ka zauna da shi kai mu'amala da shi zaka gane duniya bata dame shi ba yayi amfani da kudin sa wajen taimakon addini ni ban san iya masallatan da Alkasim yanzu akwai masallacin manana locus ga baba Ibrahim shine ya rufa mana step tiles na wannan masallacin ban san guraren da na gaya wa Alkasim ya je ya aikin addini ya je ba zan iya lissafa wannan gurin ba duk inda na samu labari ko aka zo aka samu nace a je a same shi wallahi in dai aka ce daga gurina ne magana ta kare to amma tare da haka wallahi tallahi duk da morar kudin sa da ya ta hanyar taimako sadaka kyautatawa agazawa tallafawa yin addini yalwatawa iyalai tare da haka na rantsa muku da Allah idan aka gaya maka dan ina daga cikin wanda muka yi aikin tattara gadon Alkasim na rantsa da Allah dukkan mu ba wanda bai mamakin kudin da bawan Allah nan ya samu a rayuwarsa ba tare da wannan ayyukan alherin da yake kisa ita bayarwa ba ta rage dukiyar bawa haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fada yin alheri baya rage dukiyar bawa wallahi inda zai gane dukkan mu san da muka yi mamakin ya akai wannan bawan Allah ya samu wannan kudi wallahi tallahi to ka sani ya kai mai nera Allah ya kara maka girma ya kara ma daraja amma ka sani nerar ka wallahi wallahi aikin da za ta yi ma a nan duniya ne kana tattarawa in ka tafi lahira magana ka ta kare wallahi so da haka mu yi hakuri mu ɗebo mu bayar kar mu yi ta mutuwa muna barin kuɗaɗe gidaje shaguna waye filaye waye waye da shauransu tun da ba zai maka amfani ba Allah ba mu ikon taimakawa
Allah kuma ya ba mu ikon ci gaba da abun nan. Akwai sauran aya ɗaya da ta saura mana a wannan ja. Gobe in mun zo insha Allah ta'ala za mu karasa ta. Sannan sai mu shiga ja na gaba da izinin Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Okay har ilo. Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ci gaba da ba da taimako na asusun marayu. Akwai Abubakar Tanimu ya ba da naira 200, akwai Muhammad Nasir ya ba da naira 1000, akwai Babayo Usman ya ba da naira 2000, akwai abun nan Abdullahi Bello Bajo menene Bojude ya ba da naira 500, akwai Muhammad Sadiq Aliyu ya ba da naira 1000, akwai Abdulrahman Yunus ya ba da naira 2000, akwai Mubarak Adamu Muhammad ya ba da naira 500, akwai wani ba suna ya ba da naira 100, akwai Umar Muhammad Ahmad ya ba da naira 1000, akwai Hassan Aminu ya ba da naira 1000, akwai Abdullahi Abubakar ya ba da naira 1000, akwai Sharhabilu Mustafa ko ya ba da naira 2000, akwai Dahiru Saidu ya ba da naira 500, akwai Abdullahi Adam ya ba da naira 2000, akwai Umar Muhammad ya ba da naira 300, akwai Jamilu Aminu ya ba da naira 300, akwai Magaji Abubakar ya ba da naira 500, akwai Murtala Abubakar Sadiq ya ba da naira 500, akwai Muhammad Mubarak ya ba da naira 300, akwai wani ba suna ba da naira 500, akwai wani Ibrahim ba sakonnem ya ba da naira 1000, akwai Haruna ya ba da naira 500, akwai SA ya ba da naira 2000. Ya ba da naira 2000. To sannan akwai Hamisu Ahmad ya ba da naira 500, akwai menene rais ne ko Isa? Rais ne wannan? Rabi ne? Okay, Rabi Ibrahim ta ba da naira 500, akwai Ibrahim Abdullahi ya ba da naira 1000, akwai Baffa Ablatu ko Ablatu Baffa kenan ya ta ba da naira 200, akwai Sadiq Abdulhamid ya ba da naira 1000, akwai Tukur Muhammad ba menene ba noma ne ko ba noma ya ba da naira wannan 1000 ne 500 ne ko akwai wani abun nan Bala Abba ya ba da naira 500 zunzurutun kudin da muka samu a yau naira 24,000 da naira 900 jiya kudin mu naira 122,370 yau kuma 224,000 okay na wannan da kun yi tuko kuwa to ya haka dubu da waɗanda suke da damuwa ya Allah duka cire mu daga cikin damuwoyin mu ya Allah ka cire mu daga cikin matsalolin mu ya Allah Allah ka sa wannan azumi ya zama karbabbe a gurinka ya Allah Allah ka kara mana lafiyar yin karatu da karantarwa ya Allah ka kara mana ilimi mai albarka ya Allah ka hana harshen mu tuntube ya Allah ka hana bakin mu fadin abin da ba daidai ba ya Allah ka tabbatar da mu akan imani da tauhidi da aqida ingantatta ya Allah rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dzal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salamun alaykum.